Ni har saurayi ma na yi ya rabu da gaskiya yau ina son na ga yau na ya aure. Babban buri na yau a ce ga wayansu 'yan matan su ma sun fito suna nuna gadon gidansu. Gaskiya zan ji daɗi a haka. Assalamu alaikum, sunana Faiza Nasir Gurku amma an fi sani na da PGA Gurku. Ni haifaffiyar garin Nasarawa State ne. Karo local government Gurku Maraban yanya. Gaskiya an kwana biyu tun kafin tun mahaifina na raye nake yi. Babana wanzami ne kuma gado daga gun mahaifa ne. Babana shine chairman din wanzaman Karo local government kuma shine sarkin wanzaman Gurku. Mu kamar yadda muke a gidanmu gaskiya ba abin da ba ma yi. Abin da ya shafi wanzanci, akwai aski, akwai cire beli-beli, akwai shayi, akwai balle-balle, duka muna yi. Saboda gaskiya na ga gadon gidanmu ne, gaskiya bayan da za a yi a ce yau na sake gadon gidanmu shi yasa. Gaskiya actually ban taɓa koyon wani sana'a haka ba. Amma kaga na fara koyon kwalliya to daga baya sai na bari kawai na ga wannan din dai gaskiya ya fi min da wannan koyon kwalliya. Gaskiya duk da dai aikin sana'an wanzanci sirri ne amma gaskiya wanzanci akwai alheri a tattare da shi sosai da duk wanda amma ya gadon shi a gidansu. Yaron yayana ne haka muna zaune amma tsakar gida haka to ranan sai na ga askan babanmu ya fita irin ina ji ya manta da shi ne a gida kawai sai na ɗauka. To yana ɗaukawa kawai na ci gaba da maya aski. Kaji sanadiyyar da na fara kenan kamar wasa. To da babanmu da ya dawo yana tambaya ina askan shi yake sai aka ce mishi ai na ɗauka. Me to zan yi da shi? Wai na ya aski ne da shi wa ban yanka mai kai wani ce a'a kawai shi ne. Gaskiya na samu wannan kalubalen ni har saurayi ma na yi ya rabu da ni akan abubuwan da nake yi. Da ya gani na fara posting abun a media, to ina posting abun a media sai ya kira ni da Allah ni hakuri in sauke. Sai na nuna ni ba zan iya sauke ba. To ina nuna ka gaskiya yin muka rabu. Gaskiya na samu alfanu a sana'ar wanzanci da na yi kuma har yau ban fasa samu ba ina kaima. Gaskiya ni dai kalubalen kenan wani irin in ina zaune aka zo aski in babban mutum ne haka sai ka ji yayana ya ce yana yin wani abu amma ya sai ce bai yadda ba to gaskiya wannan abu yana min zafi. Gaskiya ina samun goyon baya sosai a gidanmu kuma har da waje ma. Don goyon baya a gidanmu kawai sai dai kaji an ce in bi irin akwai ƙannayen babana da kuma abokanansa da su ma suna ire-iren wannan sana'a. To sai dai a ce to in bi su dai kawai abin da ban sani ba su wayar min da kai. Gaskiya kwata-kwata fara TikTok ɗina bai fi 3 years ba haka yana TikTok. Kawai a sa'in da na fara ma yaron wanmu to gaskiya sai na ga bari dai ɗauka abin nan sa shi a media mana duniya ta san da cewa ni fa ina alfahari da sana'an gidanmu. Gaskiya jin daɗin da nake irin alherin da ake mun gaskiya yana daga cikin abin da yake sa ni ina jin sha'awan ƙara ƙwazon sana'an gaskiya. Gaskiya kyautar da ba zan iya mantawa ba ina aski akwai wanda ya taɓa a TikTok ma irin bini private haka. To da tun ma bana kula mutane a DM har na zo na fara kula mutane haka. Kawai sai ya ce min in tura mai akan namba ɗina. To ina dai da ofe sai irin nake tunanin ko namban waya ta yake so sai na ki tura ofe ɗin.
sai na je na yi aron ase sai na tura, sai na ga ya tura min 50,000. Gaskiya ina jin daɗi a hakan, gaskiya ban mantawa da shi a rayuwa. Gaskiya ko sati 2 bai yi ba da aka min kyauta, duk da dai ba yawa amma na ji daɗin kyautan da ya min. Like ya yi min magana a DM ɗina ne a Facebook da ya min, sai na duba to tun ban kula shi ba, kawai daga baya sai ce in tura akan number, kawai abin da nake yi ne shi yana burge shi sai min kyautan kuɗi 10,000 amma na ji daɗi shi, duk da dai ba yawa amma na ji daɗi. Gaskiya yau ina son na ga yau na ya aure ko kuma ina gidan mijina a yanda kuma nake sana'ar wanzanci, like ina da dai gida da wani abu kawai shi kenan, gaskiya zan ji daɗin haka. Dubawa na yi a intanet, to dama ana kira na da fizi to da na duba sai na gani google sai na gani, to da na gani kawai sai na juya sunan fizi, shi ne kawai. Babban buri na yau a ce ga wayansu 'yan matan su ma sun fito suna nuna gadon gidansu, gaskiya zan ji daɗi a hakan. Gaskiya zan iya goya mata baya amma in babanta ya yadda. Kiran da dai zan ce zan yi ma like kamar 'ya'yan wanzamai haka, 'ya'yan wanzamai like tun da sun san gado ne kuma na gidansu, ba ka ɓoye gadon gidanku, to gaskiya ina kiran su like su zo kawai su koyi sana'a a ci gaba da shi ne kawai. Duk inda aka ce maka wannan sana'ar naka ne kuma na kanka kake nema, gaskiya ba karamin alfahari mutum zai yi da shi ba. To da Allah ina kira ga matasa su tashi su ci gaba da neman na kansu.